じゃないぞ。Almajiran Sheikh Ibrahim Yakub Zarki ya Bizaullah da suke yankin Fambegwa wanda ya hada da Jos Adamawa Taraba Yola da kuma Jalungo da Lafiya da yankin Saminaka da sauransu suke tafiyar tattakin Yomul Arba'in a nan wanda aka dauko tun daga garin Fambegwa aka fito daga masauki na farko inda aka tsaya aka huta a garin Zuntu kenan yanzu kuma an ci gaba da yan kamar yadda kuke kallo bayan an huta a ci abinci an dan taba abin da aka taba yanzu an ci gaba da tafiyan insha Allah dubbinan Husainawa maza da mata kenan kuke iya kallon su a cikin wannan bidiyo da muke dauka muku na kai tsaye wanda suka fito suna nuna jajantawan su da alhinin su da abin da ya samu jikan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a filin Karbala Imam Husaini wanda aka ja iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kafa babu takalma ba komai har zuwa ga fadan Yaziru aka yi ta tafiya da su wurare daban-daban wannan bidiyo da kuke kallo bidiyo ne kashi na biyu wanda an yi na farko kafin a zo zangon hutawa yanzu kuma an ci gaba da takawa bayan an zo garin Zuntu an yi karon farko yanzu kuma an hau sahu an ci gaba da karo na biyu
Hey Musa! Duban dubatan ɗan uwa almajirai Sheikh Ibrahim Yakubu Azzaki kenan suke ci gaba da wucewa na wannan yankin Fambegwa kamar yadda kuke kallo.